Yusuf Salisu kamar da kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai albarka. A darasin mu na yau zamu koyi yanda zamu rage shan data a Windows 10. Da farko, idan wannan shine bidiyon ka na farko a cikin channel ita, ka taimaka ka danna min subscribe, sai kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don saboda samun sabbin shirye-shiryen mu daga zaran mun sake. Da farko zamu je settings namu, zamu zo kan wannan start bar din, sai mu clicking akan shi, sai mu zo kan settings, sai mu clicking akan settings, sai mu zo internet network and internet, sai mu clicking. Idan muka yi clicking zamu zo nan wajen wifi, sai ka clicking akan properties. Idan mutum ya click akan properties, gashi nan akwai public akwai private. Zamu zo kan wajen method connection, sai mu clicking akan method connection. In muka zo nan wajen method connection, zamu zo kasa set as method connection, sai mu ce on, sai mu kunna shi. Idan har ya zama wannan blue, mun riga mun mai da shi method kenan. Na biyun shi kuma sai mu zo kan wajen start bar har yanzu, sai mu clicking. A nan akwai wasu features da they are live ne suke rolling, kamar wannan ma is live. Ya za a yi wannan ma is live, daga kawo internet duk komai yana rolling. Haka mail ma haka. To sai mu zo sai mu clicking, mu right click akai, sai mu zo wajen more, sai mu zo wajen turn live title off, mu mai da shi off kenan. Sai mu zo kan wajen wannan cloudy na wannan da temperature, shi ma sai mu turn nashi live, sai mu turn nashi zuwa off. Sai mu zo kan wannan research, shi ba shi da shi. Naga suna iyakacin su a Windows na, amma wasu Windows sun zai iya wuce haka. Shikenan, daga yanzu wannan namu ba zai sha data ba, Windows mu ba zai sha data ba. Mai sauraro, idan wannan shine ziyarar ka ta farko ko kuma shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun alamar ƙararrawar sanarwa don saboda samun shirye-shiryen mu daga zaran mun sake. Mun gode.